الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وجميع أهل الله ما سكلمو منغولي دا كوكسا مداما زرق من كسا انتواتا ردمو أولنا لوكتي كمين دا سنرو متقباتا من يالكور انزامو عن سواد أنن تنبيوي إناني فلسطينو wani irin sunaye ma Falastinu take da shi suwane ne Falastinawa suwane ne Yahudawan banu Isra'ila yaushe aka kafa kasar Falastinu wayanne irin al'ummomi da kabilu da addinai ne a cikin kasar Falastinu menene matsayar masallacin Qudus yaya tarihin Qudus yake da sauran ire-iren waɗannan tambayoyi da suke damun mutane a duniya a yau sunana Muhammad Nuru Khalid ni ne limamin Apple Legislative Quarters Juma'at Mosque a tare da ni za mu tattauna waɗannan masaloli amma kafin nan bari mu duba Al-Qur'ani Sura ta 17 aya ta 1 zuwa ta 9 A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ أَلَّا تَتَّخِذُوا مِنْ دُونِي وَكِيلًا ذُرِّيَّةَ مَنْ حَمَلْنَا مَعَ نُوحٍ إِنَّهُ كَانَ عَبْدًا شَكُورًا وَقَضَيْنَا إِلَى بَنِي إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا الحمد لله كمين دا كجي وانا سورة تيتا القرآني سورة تبوما شابوكي واتا أكبك سنن تدسونا سورة الإسراء كما أنا كرنتا سورة بني إسراء سنة بني إسرائيل ana kiranta suratul isra'i kuma ana kiranta ne suratu bani isra'il
dalilin da yasa muka zaɓi mu fara ɗauko ta kafin mu yi muku bayani akan ansa tambayoyin nan da muke so mu yi akan Palestine. Na farko dai kasancewar ita wannan sura kun jima sunanta suratu bani Isra'il, surar ƴaƴan Isra'il. Na biyu kuma ku duba abin da aka fara surar da ita, subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Kaga masallacin al-aqsa ya kasance kenan yana da matsayi a addinin musulunci, kuma alhamdulillahi za mu fito da asalin yanda bayanin yake. Amma kafin na ya kamata ka sani wannan sura dai an saukar da ita a Makka ne, wato farko-farkon musulunci. Allah ya fitar da wata mu'jiza don ya nuna girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma da matsayin wannan masallaci a Isra'i. Abin da ya faru shine an tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an kai shi wannan masallaci, kuma aka tara dukkan annabawa gaba daya ya musulmanci. Wannan ya nuna wajen nan yana da daraja. Amma kamanta mun gaya maka cewa wannan sura ta yi magana akan Banu Isra'il, amma ta ɗauke mu ta kai mu can farkon tarihi, wato tun lokacin annabi Nuhu, cewa zuriya ce wacce aka ɗauko ta tare da annabi Nuhu. Sannan ta dawo da mu lokacin annabi Musa, cewa Allah ya yi hukunci ma annabi Musa. Kaga kenan akwai abin lura a nan. Dole ne in ana maganar Palestine, dole a yi maganan tarihi. In ana maganan Palestine, dole a yi mai maganan tarihi. Idan ana maganan Palestine, za a yi maganan tarihi ne saboda me? Saboda kasancewar abu ne wanda ya ɗauko asali tun lokacin annabi Musa alaihi salam, ko kuma ka ce tun lokacin annabi Ibrahim alaihi salam. Ba magana ce ta shekara 30-40 ba. To sannan kuma ayar surar ta nuna cewa Banu Isra'ila za su yi banna a bayan ƙasa har su biyu. Banna ta farko shine suka kashe annabi Yahya. A wannan lokaci Allah ya ce idan alƙawarin wannan ya zo, za a aiko musu da wasu mutane masu bala'i, kuma sai aka aiko aka tayar musu da Bukhta Nasar al-Babili ya yi kace-kace da su. Don haka wannan yana da mahimmanci, kamar yadda Ibn Kathirin ya bayyana a cikin littafinsa. Amma bari mu fara da sanin in an ce Banu Isra'ila, suwa ake nufi? Ana nufin ƴaƴan annabi Yaqub, domin Isra'il sunan annabi Yaqubu ne. Asalin ma'anar Isra'ilu, domin ba larabci ba ne, Ibraniyanci ne, kalmomi ne guda biyu suka haɗu suka zama ɗaya. Ilu shi ne Allah, Isra bawa, daga Isra'ilu bawan Allah. Yaqubu ana ce masa bawan Allah saboda kasancewarsa annabi da kuma yawan ibadarsa. Kenan Allah ya umarci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya bada labarin waɗannan ƴaƴa na bawan Allah. Sannan a ƙarshe Allah ya nuna za su ɗaukaka mai girma.
to amma su wane ne kabilun da suka zauna a Palestine? Kalura asalin sunan garin kasar ba Palestine bane, Philistine. Akwai waɗanda ake kiran su Yabusawa, su suka fara zama a wajen. Kuma wannan ina maganan shekara 6000 da suka wuce ne, waɗanda suka fara zama a wajen kafin su abin nan Palestinawa. Sannan kuma akwai Kan'anawa, ana kiransu Kan'aniyuna, amma su sun zauna a arewaci, su kuma Yabusawa suna kudanci. A wannan lokaci kuwa ina maganan a shekarun da na ambata a baya, wato 6000 a baya, shekara 6000 a baya, a lokacin aka sa mata suna Ardu Philistine, kasar Palestine. To bayan adadin Palestinawa ya bunƙasa ta hanyar shigowa da suka dinga yi ta ruwa, sai aka fara kiran wannan ƙasa da suna Philistine. Wannan shine abin da yasa ake kiranta Philistine. Kenan muna da ƙabilu guda uku a Philistine: Yabusawa, Kan'anawa, da kuma Yahudin Banu Isra'ila. Su Yahudin Bani Isra'ila, tunda mun ce maka su ne ƴaƴan annabi Yaqub, to ashe kenan sai mu tambaya, shi annabi Yaqub nan a ina ya rayu? Kaga annan Palestine ya rayu, ko da yake rayuwarsa kashi biyu ce. Kun sani an samu rigima tsakanin shi da wan shi is nan tawaye ne su, babban shi ne is, shi kuma Yaqub. To lokacin da aka samu rigima, sai baba shi ta sa ya tafi ya koma Babila, can wajen kasar Iraki, ya tafi ya je wajen wanta, ana kiran shi Laban, a wani gari da ake kiran shi Faddan, shi ne shugaba, a shi ne sarki, hakimin wajen. To a nan ne ya auri matansa guda uku, da Rehan da Laya. Asali ya da kanwa ne, ya ga Rehan babar annabi Yusuf yana son ta, ya aure ta. Kawun nashi ya ce, to sai ka yi kiwo na shekara kaza. Bayan ya gama yin kiwo, aka yi biki, da ya zo ɗaki sai ya gayarce. Sai da safe ya gane yar aka kawo mishi ba kanwa ba, ba wacce yake so ba. Ya tafi ya je ya samu kawun shi, ya ce, me yasa kawo ga kamun haka? Sai ya ce, kai in ba wawa ba, ka taɓa gani an taɓa aurar da kanwa ba aurar da ya ba? In ka fi son waccan, to sai in haɗa maka biyu, amma sai ka ƙara kiwon shekara biyu. Yayi shekara biyu aka bashi. To ita kuma ganin cewa yana yanzu kanwata za ta shigo ta su yi kishi, tana da baiwa, sai ta bashi ta ce ‘yanta ta, domin ta samu haɗa kai da wannan kanwar, wannan baiwar ta raunana kanwata, ta yi ƙarfi a gidan mijinta. Daga nan kishi ya fara, har ma aka samu ya kai ga aihuwar annabi Yusuf da ƙanin shi Binyamin. Wannan shine abin da ya faru. A nan aka haife su da annabi Yusuf da Binyamin. Binyamin ma a hanya za a koma Kan'ana, domin lokacin da Palestine ta fara girma, sai aka dawo ana kiranta Ardu Kan'ana maimakon Ardu Philistine.
ana jingina ta zuwa ga waɗannan Kan'anawa. To sai suka da Annabi Ishaq ya mutu, to yanzu Annabi Yakubu ya koma gida da shi da iyalansa su Annabi Yusuf. Anan suka tashi, anan aka yi rigimar jefa Annabi Yusuf a rijiya. Daga baya Annabi Yusuf da ya samu karfi a Egypt, kaga an ɗebo suwa su Annabi Yakubu da familin gaba ɗaya da iyalan gaba ɗaya an dawo da su ina Egypt. Shi yasa rigimar Banu Isra'ila ba wai za ta ci Palestine kadai ba, za ta hada har da Egypt. Shi yasa kaga Egypt tana rawa da tsaki akan ta sasanta magana, saboda ta san bala'in yana tafe in ya ci Palestine zai zo gare su. Dan Banu Isra'ila suna ganin cewa Egypt ma kasar su ce kamar yadda Palestine ma kasar su ce. To yaya aka yi suka bar Egypt? Shine Annabi Musa alaihi salam da aka haife shi, kasan an yi ta yanka su, an yi ta kashe su, yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, an yi ta kashe su, ana yanka mazansu ana barin mata, an yi ta bautar da su. Shine message din sakon Annabi Musa, shine an arsil ma'i bani Isra'ila wala tu'azzibhum, ka kyale Banu Isra'ila in tafi da su, karka azabtar da su. Annabi Musa an aiko shi ne dan ya yanta Banu Isra'ila daga bautarwar da fara'ina suke musu a Egypt, saboda an ɗauke su baƙi ne a Egypt. To wannan shi yasa aka zo aka yi Annabi Musa ya evacuate, ya kwashe su daga Egypt. Fir'auna ya biyo su, aka tserar da Annabi Musa. Ina Annabi Musa yake neman ya maida su? Har yayi shekara 40 yana neman hanya ya rikice. Mutanensa suka, saboda abu halayensu yasa suka yi arba'una sanatan yatihuna fil ardi, suna ta yawo a ƙasa suna neman wannan waje na Kan'ana, wato Palestine. To daga baya suka koma, rigingiminsu yasa suka watsu a duniya, da kuma wannan batan da suka yi suka wawwatsu a duniya. Now sai mu dawo ga tambayar addinai nawa ne a wajen. A yanzu dai ka gane cewa menene ya kai Yahudu Palestine a wancan lokaci, amma wani addinai ne a wajen? Addinai uku ne a wajen. Akwai Yahudanci, asalin Yahudu a Palestine adadinsu kashi uku ne cikin ɗari. Asali, ina gaya maka tarihi ne ba yau ba. Kiristoci kashi goma cikin ɗari. Musulmai kashi 87 cikin ɗari. Waɗannan addinai sun zauna tsawon lokaci tare da junansu babu rigima. A wancan lokaci nake gaya ma. Amma saboda Yahudu suna da wayo, sai Yahudawan Banu Isra'ila sai suka samar da alaƙa tsakaninsu da Turai. Saboda me? Saboda watsuwar da suka yi a duniya, yanzu suna son su samar da ƙasa wacce za su kira ƙasar Yahudu a duniya. Na gaya maka tun daga lokacin Annabi Musa suka fara watsuwa, ya zamana ba su da ƙasa tasu. Yanzu suna neman me? Ƙasa tasu. Saboda haka manya-manyan Yahudawa suka zauna suka yi nazari ina za su je su kama, su ce nan ne ƙasarsu. Sai suka duba suka yadda da wurare guda hudu.
a zabi ɗaya daga ciki. Wurare guda hudun nan, na ɗaya shine Philistine, na biyu shine Argentina, na uku shine Uganda, na hudu shine Mozambique. Suka ce za su zaɓi wuri ɗaya daga cikin waɗannan wurare, amma sai aka zaɓi Palestine. Saboda me suka zaɓi Palestine? Saboda Allah ya yi wa Palestine albarka. Ka ji abin da Allah ya faɗa a kan masallacin Ƙudus, Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Wannan albarkar ita suka tafi suna nema. Saboda haka waɗannan su ne dalilan da ya sa kaga Palestine, Yahudu sun yadda za su zauna a Palestine. To da suka yadda za su zauna a Palestine, sai suka fara hijira, amma sai da suka samu goyon bayan Birtaniya da Amerika da sauran turawa cewa za su dinga tattarewa suna komawa wannan waje. A karan farko a shekara ta 1903 zuwa 1800, wato daga 1882 zuwa 1903, Yahudawa 25,000 ne suka yi ƙaura daga ko ina cikin duniya suka tafi suka shiga Palestine. Wannan ƙaura da suka yi sai ta haɓaka adadinsu da kashi 2-100, sai ya zama Yahudu sun kai kashi 5-100, adadin Kiristoci yana nan akan 10-100, adadin Musulmi yana nan akan 85-100, wato na Musulmai ya ragu ƙasa kenan. Don haka yanzu abin da muke da shi na adadin Yahudu ya ƙaru akan da. To wannan hijira da suka yi dole ta kawo sauyi a wasu abubuwa. Tattalin arziki dole ya canja, siyasa dole ta samu matsala, zamantakewa dole ta canja. To da haka sai mushkiloli suka fara faruwa. A shekara ta 1891, manyan mazauna asalin Palestine, wato Kan'aniyuna da su waɗancan Balasiyawa, manya-manyan su sai suka ɗauki karatun na tanutsu, suka ga hijira, wato ƙaurar da Palestine da Isra'ilawa suke, Yahudun bani Isra'ila suke yin tururuwa suke shigowa Palestine, wata matsala ce da za ta iya shafan jikokinsu nan gaba. Saboda haka sai suka nemi taimako daga wajen Uthmaniyuna. Akwai wasu mutanen Turkawa da ake kiransu Uthmaniyuna, waɗanda suka kafa daular Uthmaniyya. A kan su zo su kawo ɗauki su magance shigowar Palestinawa, abin nan Banu Isra'ila cikin Palestine. Ko nan muka tsaya, na san ka fara sanin wani abu dangane da Palestine, ka fara fahimtar wani abu dangane da Banu Isra'ila. Zamanmu na gaba za mu yi ƙoƙari mu bibi tarihi mu ga menene ya rage mu sani, musamman akan shi masallacin Aqsa da garin Ƙudus
musamman akan wane ne yake da yancin mallakan wannan wuri. Ba za mu tsawaita ba, za mu dinga tafiya a hankali, saboda harka ce ta bincike mai zurfi da kuma ilimi wanda yake buƙatar nutsuwa, domin mu ba da tamu gudunmuwar wajen sanin rigimar Falastinawa da abin da ya kamata mu. Ya Allah, muna roƙonka ka ƴanta Falastinawa, muna roƙonka ka zaunar da ƙasar Falastinu lafiya, ka zaunar da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.